Bidiyon mu na yau za mu yi shi ne akan wasu abubuwa masu muhimmanci guda 10. Na ɗaya, zumunci, ilimi, girman kai, magana, nasara, hassada, mutunci, gulma, yaudara, gaskiya. Za mu fara akan zumunci. Ka kasance cikin masu sada zumunci a koda yaushe. Jiya na ziyarci wasu 'yan uwana, na ji daɗin ziyartar nan da na yi. Na sada zumunci kuma mun zauna an yi hira, aka yi annashuwa, aka yi dariya, aka tuna baya. Wannan abun na ji daɗin shi sosai. Allah Ubangiji ya ba mu ikon sada zumunci a koda yaushe. Na biyu, ilimi. Ka kasance cikin masu neman ilimi a koda yaushe. Koda yaushe ka kasance kana neman ilimi. Kada ka ce kasuwa ta hana maka neman ilimi. Ka sani shi ilimi ba shi da babba. Komai tsohonka za ka iya neman ilimi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Na uku, girman kai. Ka kasance cikin masu nesanta kansu da girman kai. Girman kai 'yan uwa mu sani ba shi da kyawu. Akwai wani hadisi na Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi inda ya ce, "La yadkhulul jannata man kana fi qablihi misqala zarratin min al-kibar." Ba zai shiga aljanna ba wanda ya kasance a cikin zuciyar shi akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra. Allah ka raba mu da girman kai. Na huɗu, magana. Ka kasance masu kiyaye ta. Magana, duk inda za ka yi magana idan ka san maganan nan ba alkhairi ba ce to ka yi shiru. Akwai wani hadisi na Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi inda ya ce, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru. Allah ka sa mu dace. Na biyar, nasara. Ka kasance cikin masu neman cimma nasara a kowane irin lokaci. Kada dan ka fara yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, ba ka yi nasara ba ka ce kai ka daina. A'a, ka kasance cikin masu neman ta a koda yaushe. Na shida, hassada. Ka kasance cikin masu ƙaurace mata. Hassada mugun ciwo ce. Hassada ba ta da kyawu. Allah ka kare mu da hassada. Idan ka ga ɗan uwanka ya samu wani abu kai masa fata alkhairi. Idan ba za ka yi ba, ka yi shiru ya fi alkhairi. Na bakwai, mutunci. Mutunci. Ka kasance cikin masu kare mutuncinsu. Kada ka ci gaba da zubar da mutuncinka. Wallahi na ga wani da ya zubar da mutunci ne. Kusan kullum sai ya zubar da mutunci ne. Yanzu yana nan cikin mutane ko ɗaya ba shi da daraja. Allah ka ba mu ikon kare mutuncinmu. Na takwas, gulma. Ka kasance cikin masu gujewa gulma. Gulma ba ta da kyawu, mu kiyaye. Gulma ba ta da kyawu. A kanta za ka iya shiga wuta. Allah ka kare mu. Na tara, yaudara. Ka kasance cikin masu gudunta koda yaushe. Allah duk wanda ya yarda da mu, Allah kada ka ba mu ikon da za mu yaudare shi. Kada ka ba mu damar da za mu yaudare shi. Na goma, gaskiya. Ka kasance cikin masu riƙo da ita a kowane irin lokaci. Kowane irin lokaci, kowane irin yanayi ka tsinci kanka yi ƙoƙari ka yi gaskiya. Allah Ubangiji ka ba mu ikon tsayawa a kan gaskiya ko da kuwa za mu sha wahala. Allah ka nisanta mu da ƙarya. Don haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.